Kamar yadda kuke gani, wannan sabon website ne wanda ba a jima da fitar shi ba, yanda zaka bi zaka samu airtime na kira da kuma data, da kuma yanda zaka bi zaka biya bill na NEPA. Wannan website ɗin gaskiya yana da matukan amfani, zai baka damar yanda zaka samu kuɗi ba tare da kaje ka sha wahala ko wani abu ba. Ka biyo mu daga farko har ƙarshe a wannan bidiyo domin ka ga yanda ake yi. Yanzu bari mu shiga mu ga yaya zamu yi mu samu wannan kati airtime ɗin yanda ake yi. Za mu ajiye muku link ɗin wannan bidiyo a description. In yau ne farkon zuwan ku wannan YouTube channel, muna buƙatar da ku yi mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyi akai-akai da zarar mun ɗora muku. Yanzu mu je mu ga yanda ake yi, bari mu jira shi ya buɗe. Kamar yadda kuke gani ya buɗe mana hakan nan, daga ya buɗe ma nan in ka kula ga nan wajen referral kai optional ne, daga ka zo dama in link ɗina ka ɗauka ka danna, daga ka zo amma zan ajiye muku, za ku sa wannan invitation code ɗin wajen invitation za ku sa GWJ za ka sa kamar yadda kuke gani hakan nan. Nan wajen za ka zo za ka rubuta email address ɗinka kamar yadda kuke gani, bari in sa nawa. Matuƙa sosai wannan ana samun kuɗi sosai ta cikinsa. In ka bi yanda na yin Allah ya yarda za ka samu kuɗi kamar yadda kuke gani. Yawwa yanzu za mu sa username ɗinmu, mun sa aya 2020 kamar yadda kuke gani. Nan kuma za ka sa number wayarka ne. In ka sa number wayarka ga nan gun da aka rubuta next, sai ka danna shi kamar yadda kuke gani hakan nan. Daga ka danna zai yi satin. Yawwa kun gani, sai ka shiga ka zaɓa state ɗin da kake. Bari in sa state ɗina. Kamar yadda kuke gani. Na sa state ɗina kamar yadda kuke gani hakan nan. Zan zo kuma zan zaɓi cikin gari. Sai ne danna next, sai ka sa password ɗinka. Password ɗin suna so ya kasance mai, bari in sa muku ku ga irinsa, mai character. Suna so farko ka fara da capital, sannan tsakiya ya kasance da wata character kamar comma ko dot ko kuma at kamar yadda kuke gani. Bari in sa at 2020 shi ma. Domin in ka sa in kana tunanin ba daidai bane, za ka iya danna nan wajen domin ka buɗe ka kula in daidai ne sai ka danna. Ga nan wajen da aka rubuta suke bayanan su, kawai mai takin akan agree ɗin nan, agree, sai mu danna submit. Daga mun danna submit za su tura mana da link zuwa wannan Gmail ɗinmu. Yanzu bari mu je mu duba Gmail ɗinmu mu ga ko sun turo mana da shi. Bari mu jira ya buɗe. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya zo shi, sai mu buɗe shi kamar haka. Za mu jira shi ya ɗan yi satin na ɗan wani lokaci. Daga zaran ya buɗe maka, in ka gama satin ya buɗe ma, sai ka dawo ga nan gun da aka rubuta verification link, sai mu danna shi kamar yadda kuke gani hakan nan. Za mu ɗan jira shi zai yi satin. Yawwa yanzu kamar yadda kuke gani ya nuno mana email validated successful, you can now log in to your account.
za mu iya yin login sai mu shigo ga nan gun da aka sa login sai mu danne shi kamar haka. Ga nan gun nan ya nuno mana mu da yake bari mu sa email wannan nan kamar yadda kuke gani sun ce ba mun sa ba daidai ba. Bari mu jira ya buɗe. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu mun yi login ya buɗe. Sai ku jawo nan. In kun jawo kun ga balance ɗin mu reward wallet ɗin nan 0, naira wallet yana 0. Sai mu dawo in kun kula ga nan gun da aka sa ɗan wannan abun nan za mu shiga. Daga zaran mun shiga ga nan gun nan ya rubuta mana plus 2.5k point 12 minutes. Za mu je za su yi mana tambaya ne za mu ba shi amsa sai mu shiga nan wajen da kuke gani. Daga zaran mun shiga kamar yadda yanda zai rubuta text survey din nan za mu danna. Daga mun danna hakan nan sai mu ja abin nan kamar yadda kuke gani balance din nan zuwa ƙarshe. Mun ja shi sai mu danna next kamar yadda kuke gani sai mu ƙara danna next. Sai su zama sun tambayi mace ne ko namiji. Wannan kawai za ka iya zaɓen duk abin da ka ga dama kawai ka sa musu watan ainihi kawai ka ɗan sa musu ka wuce faka-faka. Nan duk abin da ka cike yana wucewa, komai ma ka sa wucewa yake. Kamar yadda kuke gani mun gama yin wannan question ɗin. Nan ma bari mu sa kawai mu wuce. Kamar yadda kuke gani mun yi submitting yanzu sun ba mu 2.4k point. Duk abin da ka ga dama ka cike hakan nan za su baka, ba sa bayarwa sama da haka. Duk abin da ka cike komai ma ka ga dama za ka cike haka suke bayarwa. Akwai su da dama wayanda za ka cike kamar hakan za su babbaka. Yanzu wannan in mun je mun duba kun ga kamar yadda kuke gani wannan ma za ka iya rubuta taɓa pay now ɗin nan. Gashi inviting in ka inviting suna ba da ƙwaya 5,000 kamar yadda kuke gani. Nan za ka shigo domin in ka danna in ka yi za su na baka wannan point ɗin nan. In ka danna su ne za su baka kuɗi in ka je ka amsa wannan question nan. Sai mu dawo home ɗin nan kamar yadda kuke gani. Daga mun dawo in kun duba muna da 5k. Sai mu danna kamar yadda kuke gani naira 33.33 yanda muka samu kenan. 2.5k din nan daidai yake da naira 33.33. In kana so ka cire sai ya kai naira 100. Daga naira 100 sama ne yake fita. Ga nan gun da aka rubuta claim nan za ka danna. Daga zaran ka danna ga nan wajen da aka rubuta airtime sai ka danna shi kamar yadda kake gani. Daga ka danna shi za ka zo nan sai ka yi selecting wannan reward wallet din nan. In ka danna shi hakan nan ga nan sai ka zaɓi network ɗinka MTN ne ko Zen ko Etisalat ne. Ni barin sa Zen kamar yadda kuke gani. Sai ka sa number layinka kamar haka banda 0 farko kamar yadda kuke gani. In 100 ne sai ka sa naira 100. Kun ga abin da suke ce mana nan insufficient funds, switch wallet to continue. Babu kuɗi a ciki sai dai in sanja wani wallet ɗin domin na yi wannan abu. Yanzu kamar yadda kuke gani in kuka zo kuka ci gaba da danna nan
nan wajen in kuka zo kuka danna shi again ga nan wajen pay now nan in ka danna shi ka je za ka ƙara yin kirin wannan question ɗin komai ka ga dama ka sa musu in ya wuce za su yi ta baka ne in suka yi ta baka daga ya kai naira 100 za ka iya cirewa. Yanzu in ka dage a rana za ka samu kuɗi sama da naira 5,000 a rana. In ka zo in ka daddanna abubuwan nan za su na baka kuɗi za ka samu sama da naira 5,000 a rana. In yau ne farkon zuwan ka channel ka daure kai mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyo akai-akai da zarar mun ɗora. Link ɗin za mu ajiye muku a description tare da invitation code ɗin.